rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, barkanmu da warhaka. Wannan bidiyo wa'anda za su yi contribution da su nake, masu tambayan bidiyo yanda za su yi contribution. Daga farko idan ka zo za ka zo ƙasa can ga inda aka ce forums, X, follow, Twitter kenan sai start, sai ka taɓa start. In ka taɓa start sai ka zo ka taɓa ga wani arrow nan a can sama in kun kula ga shi nan a sama, ga shi nan inda ya kalli gefen hannun dama, za ku taɓa kan shi kamar haka. Zai ce accept login, accept and log. Kun login za ku ce allow. After kun ce allow sai ku zo inda za ku yi contribution ɗinku kamar haka. Za ku searching misali GLN property chain, bari mu gani. Kun gan shi? Ga GLN property chain ga shi nan ya fito. Sai ku taɓa kan rubutun GLN property ɗin. Ga shi nan. Yawwa ga inda aka ce muku contribution, sai ku taɓa kan contribution, go wallet, sai ku taɓa wallet. Sai ku danna adadin amount ɗin da za ku sa. To ku kula nan wajen, in kun zo yi in ma ba daidai za ku yi contribution ba, ga wannan ga rubutu nan a cikin green ɗin gidan nan yana ce muku you are sending funds to a verified project wallet. Kun gani za ku tura coin ɗinku a project ɗin da yake verify. This transfer will counter toward your Sidra start project contribution. Wannan contribution ɗin da za ku yi za a ƙididdige shi kenan. Za a mai ƙididdiga kenan kamar za a taking Hausan ta kwanta. Please verify the project detail below before processing. To kun gani sai ku tabbatar da kun tabbatar da wannan details ɗin naku da za ku je ku sa a cikin project. Kun gane? Sai ku zo next inda aka ce muku proceeding ɗin nan sai ku danna next. Misali yanzu zan sa guda ɗaya. Kun gani? Sai in zo in danna next. Shi ne aka ce muku to proceed. Yanzu ina danna confirm na riga da na yi contribution kenan. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba da sa'a sai a je a yi ƙoƙari a yi.